A nan ma dai ga mu ga Malam Ya'u a gurin da yake yin dankali. So wannan kalan dankalin da muke da shi ne wanda ya ce mana ba wai dankali bane wanda aka shigo mana da shi. Asali dama namu ne na gargajiya. Dama namu ne na gargajiya. So yana da wani suna a gargajiyance. To mu dai yanzu a gargajiyance wannan ga namu na namun can ainihi. Farin dankali Farin kenan. dankali. Wannan kuma ja. Wannan kuma ja. Eh. Yawa sunan shi kenan. Bambancin sunayen su kenan. Jan To, dankali, farin dankali. dankali mai yatsu, dankali mai tahi. A wajen farin da baki kowanne akwai mai yatsu da mai tafi kenan. Iya akwai mai yatsu akwai mai tahi. So Mai yatsu nan? wancan kenan. So amma wani lokacin muna ganin dankali za ga wani mai zaki sosai wani kuma haka daidai da daidai ba zaki. Shi ma wannan akwai bambanci kuma kawai ya samu guri ne dai. Wanda ka ji da zaki dama can an kamar wannan in ka aje shi ya ɗan yaushi ya kwana 2 zuwa 3 zai yi zaki. Yawa bambanci da wanda ka ji shi ba zaki. Ba zaki. Wanda ba a ajiye ba shine baya zaki. So yanzu kamar kamar wannan wanda zaka fasa ka ga shi kamar an sha mashi yan madara haka. Ya fi kowane zaki ba da tas. To wannan iri ne daban haka ko dai nashi daban kenan. To shi kenan. Yanzu wannan ya kai matsayin wani irin kwanaki ya dasa shi da kai. Zai yi wata 2. Wata 2 kenan. Karshen damuna ke. Inda ruwa bai bugai ba. Kwata-kwata. Kana amfani da kenan ina dan bashi ruwa ne. Na in famfo ya zo nake bashi. In famfo ruwa bai zo ba falillahi. Shi bai fiye buƙatar ruwa ba sosai. Bai buƙatar ma ruwa shi. Amma yawan ban ruwa yana iya kashe shi kenan. A'a bai kashe shi. Ba zai yaushi ba. Ba zai yaushi ba. Zai tsaya dai gashi amma yana jin daɗi. To da aka ce kana son shi kana da shi rike amfani. To ko babu ko a baka ko kada a baka in aka baka kana so. In ba baka ba dai kana so. Amma aka baka kana so. Yau shine wani. Gaskiya ne. Yanzu yana kai matsayin wani lokaci kafin a girbe shi. Ka ce yanzu ya ya kai danganta wata biyu. ya danganta ga mai shi. Yawa yanzu a nan wurin kaga a kana iya ɗiba ka ci. A yanzu haka. Kana iya barin shi ya ƙara wata 1 kana iya barin shi ya ƙara wata 2. Yanzu wata 2 ne kawai abin da zai iya ƙara idan ya wuce haka zai zama kamar wani abu daban ne. Misali idan kana son ya ma wuce wannan kana iya ɗebe shi nan kana ga kamar zai mutu. Kana iya ɗebe shi ka gini. Ka mashi ɗan bangali. Ka tara dankalin wanda ba za ka ba ƙasa ta zubai ba. Ka rihe shi amma can ciki horarre ne. Ka fahimce ni? Misali a tona ƙasa haka. Tona ƙasa. Iya ƙasa ba siminti ba. Iya ƙasa ba siminti ba. Sai a zuba shi a ciki. Sai kuma a rubuta ce ka ɗan ɗora sama sai ka rihe shi wanda ƙasa ba za ta zuba ta shi ba. Shi dai can cikin horarre ne. Kamar kai kashi yadda ka za ka shiga ɗaka ka zama malaka. Shi ba ka zai shiga can cikin zai To ana buƙatar iska ta ringa yawan shiga ciki. A'a ba a san shiga. Amma dai yayi za a zuba. Kawai rihe shi za ka yi ba inda iska zai shige shi. Za a iya sa leda. Ba in ka sa iska kana iya sa leda ka rihe sa da ƙasa ta taɓa shi. Yadda za ka yi rayuwa cikin ɗaki shi ba ka can ciki zai rayuwa. Kamar yadda ake wa doya da yake nan a kudu. Yau kana son ka ɗan taɓa ka ji kana iya ɗan buɗawa ka ɗebo shi za ka haƙiro yana yi. Kuma wannan ko ka dafa shi ko ka dafa shi in ka ci ba za ka bayar mai kiwa ba. Akwai daɗi kenan. Akwai daɗi. Yana daɗi kenan. To yana kai matsayin wani irin daɗewa a cikin wannan irin in za ka mishi wannan aje sai ka biya mara tsutsa. Mara tsutsa. Shi za ka aje. Wannan lahiya haka yanzu bai da tsutsa wannan. Za a iya mai. Za ka iya mishi. So kamar irin ƙwari da tsutsa ko kuma wasu cututtuka da suke kama akwai wasu magunguna a gargajiyance da kuke amfani da su. Mu a gargajiyance idan kana son ba ka san wannan ƙwarin ya kama shi. Duk da ya faso ƙwasa to ka je wannan ƙasar da ya fashe ya buɗa ta sai ka daɗe ta. Misali irin nan idan ta ɗan buɗe. Ya buɗe. Sai ka zo ka rihe shi. Da ƙasa mai danshi ko kuma. Wannan ɗin kawai hamburu ko ya zo noma ka rihe wannan cagogin rihe shi. Ba inda zai ƙashin iska. To ƙwari ba. Ba za su ba. Ba za su shiga. Shi ne maganinsa. To akwai wani magani da ake mai feshi idan ƙwarin sun riga sun fara. Ba mu mashi wani heshin kuma heshin mu kawai mun Allah ya kawo ruwan sama mai albarka mu dasa shi. To kamar irin wannan kamar taki to. Wannan alamu ne na rashin taki ko kuma wani abu. Zafin rana. Zafin rana ne yake mai yawa. Zafin rana ne mai yawa. Taki ba. Taki kana iya bashi na mutum kana iya sashi na gargajiya duk ɗaya ne. Kamar wanda ka gaya mana irin wanda ake sakawa. Yawa ya ga danganta ga yanayinka. Yanin ƙarfin mai noma. Ƙarfin mai noma. To kamar na gargajiyan wani iri akwai urea akwai NPK akwai waye. Na bature kenan. Duka wannan kana iya sa mashi in kana son ya saurin jijiyoyi ne ya saurin kamawa ne kana ɗiga mashi takin bature saboda in ka ɗiga mashi takin bature dandanan zai yi haɓaka ya kaka maka. Kamar wanne urea ko NPK. Kamar ni jak kamfa ne amfani da ita. Jak kamfa ce ne. Kamfa ko golden. Akwai wasu lambobi da ake sawa. Wa za ka ga urea NPK 10-10
waye 15-15 akwai wani bambanci tsakanin wannan duk da masana masu ɓangaren kimiyya da fasaha na noma da kiwo suna cewa akwai wani bambanci da ya kamata ku akwai wani wannan duk masu kirkire-kirkire ne mu a gargajiyance iyaka kawai mun zane mu hannun ka ɗebo ka zuba daidai kwatancin da kake son ka ga ka samu a abin gani. To wajen zuba kana irin kamar misali ka zo nan ka yau kamar nan ka zuba mishi ba kamar sabon noma za ka mishi ma'ana ka nome gurin da ciyayi da sauransu. In baka nome ba ka zuba wace zai a gungun da kaga kwaloli ne amma in ka zuba in kai mishi noma kana tsaya wuri guda yau zai ji daɗin wannan yau shi ne